السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على من لا نبي بعده. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yawwa, barkamu da wannan lokaci. Barkamu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan tasha mai albarka ta Mai Jalalaini TV. Tashar da muke kawo muku fa'idoji da magunguna waɗanda ake amfani da su domin samun waraka akan matsalolin da suke damun al'umma. To a yau ma mun sake dawowa da fa'ida. Wannan fa'idar mujarrabun ce. Kuma wannan fa'idar duk wanda yake da matsala wacce za mu lissafa ya yi ƙoƙari kar ya yi wasa da wannan fa'idar, ya yi ƙoƙari ya haɗa ta ya amfani da ita domin zai samu ƙarfi na gaba, zai samu jinkiri wajen kusantar iyali, zai sami ƙarin ruwan mani, zai samu ƙarin sha'awa, za ta magance masa matsala ta saurin kwanciyar gaba a lokacin da aka yi inzali, kuma za ta baka nishaɗi da jin daɗi a lokacin da kake kusantar iyalin naka. Amma kafin mu bayanin wannan fa'ida, idan wannan shine karanka na farko zuwa wannan tasha mai albarka, ka yi ƙoƙari ka danna subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin ka rika samun sanarwa kowane lokaci muka aje sabon shirin. Sannan za ku iya bibiyar shirye-shiryen waɗanda muka rubuta a website namu www.maijalalainitv.com. Abubuwan da ake bukata abubuwa ne guda uku. Abu na farko shine za a samu ayaba. Abu na biyu shine za a samu dabino. Sannan abu na uku, abu na ƙarshe shine za a samu madara. Yanda za a haɗa shine da farko za a samu ayaba guda ɗaya. In aka ɓare sai a yanka ta ƙanana. Abu na biyu za a samu dabino kamar guda uku, a ɓare a cire ƙwallon sai a ɗan jiƙa shi a ruwa haka yanda zai yi taushi. Sai a ɗan guggutsira shi ƙanana a haɗa akan ayaban nan da aka yanka. Sai a samu ruwa ƙaramin kofi guda ɗaya a haɗa da ayaban nan da dabino a yi blending, ma'ana a markaɗe su. Bayan an markaɗe sai a juye a kofi, a kawo madara ta ruwa kamar rabin gwangwani sai a zuba a kai, sai a juya. Wannan haɗin ka sha shi minti 40 kafin a kusanci iyali bayan ka ci abinci. Insha Allah cikin ƙanƙanin lokaci za ka ji sha'awa ma ta taso maka. Kuma in ka je kusantar iyali za ka ji yadda kake jin daɗi da nishaɗi ya ƙaru. Kuma in ka zo inzali za ka ji yadda za ka fitar da maniyinka ba kamar yadda ka saba ba. Kuma in ka kawo gabanka ba zai rika saurin kwanciya ba. Sannan wannan haɗin ana so a yi amfani da shi na tsawon sati 2 domin a samu sakamako mai kyau. Amma wannan fa'idar ta masu aure ce kawai. In ba ka da aure, kar ka yi ƙoƙari ka jarabta ta. Sannan insha Allahu in kuna kasancewa da wannan shiri a wannan tasha mai albarka, akwai wata fa'ida da za mu kawo muku, ita ma ɓangaren ƙanƙancewar gaba da ƙarin kuzari da ƙara girman gaba. Za mu yi bayaninta a cikin shiri namu na gaba insha Allahu. Saboda haka wanda bai subscribe bai ƙoƙari a danna subscribe, sannan a danna ƙararrawa domin a samu sanarwa kowane lokaci muka aje wannan bayani. Wanda yake da tambaya ko buƙatar magani haɗaɗɗe zai iya kiran lambar waya 12 na rana zuwa ƙarfe 10 na dare, ko a turo mana kai tsaye ta WhatsApp, ko a rubuta ajiye mana ta akwatin aje sakonni. Sannan kada a manta da tura group na 'yan uwa da abokan arziki domin a amfana baki ɗaya. Mun gode. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.